saboda son zuciyarka ne ka tashi wannan bom din. Da yawa da basu ji ba su gani ba sun rasa rayukansu. Daga cikinsu akwai ƙarina Sidu wanda nake son shi fiye da rayuwata. Tun daga ranar na rubuta cewa ni ne nan zan zama sillar mutuwarka. Domin samun zafafan aikinmu masu zafi da kuma ci gabansa, ku taɓa ma YouTube channel namu IBB Muslim TV.